Yo, BG Khan. Ha. Ta so ni dai kamar gaske, ta so ni dai kamar wasa, ta so ni har cikin ranta, ta so ni har cikin ranta. Zancen haka yake, bayanan haka suke, zancen haka yake, kalaman haka suke, zancen haka yake, zancen haka yake, kalaman haka suke, kalaman haka suke, haka suke. Fatima ni fa ina son ki, burina in aure ki, zan kai ki har ki hau doki, ki hau doki. Zuciyata kuma kin sace, har suna na mance. Fatima wai dama ke ce, dama ke ce. Fatima na, kin shiga raina, tattauna, zancen ƙauna, dare da rana, dare da rana. Soyayya, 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 soyayya. Zancen haka yake, bayanan haka suke, zancen haka yake, kalaman haka suke, zancen haka yake, zancen haka yake, kalaman haka suke, kalaman haka suke, haka suke. Fatima dai kyakkyawa ce, sauran mata kin zarce, bata so ashe ita ce, domin ita mai kunya ce, mai kunya ce, domin ni din shaida ne. Fatima yar gatar baba, Fatima yar gatar mama, wurin karatu akwai himma, wurin ibada ba dama. Fatima, wayya Fatima, Fatima, na ɗauka, na ɗauka alƙawari ni dai na ɗauka, na doka, tambari na doka.